Donald Trump ya yi jawabi a jiya a birnin Washington DC, inda ya ce ƙasan Iran tana ƙera wani makami wanda zai yi dogon zango har ƙasan Amerika, wato American mainland. Sunan makamin ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Idan kuka iya tunawa, wata ɗaya da ya wuce ƙasar Iran ta harba shi, ta gwada shi a ƙasar Rasha, inda ta harba shi zuwa Siberian Sea, wanda ya je 10,000 km, wato 10,000 km zai iya zuwa har ƙasan Amerika. So ƙasan Iran ta riga ta ƙera wannan makamin, kuma Donald Trump ya ce a matsayin shi na shugaban ƙasa, shi yana neman sulhu, a yi sulhu da ƙasan Iran, amma sulhu ya ƙi, to zai ɗauki mataki. Har ma ya ba da misalin cewa shekaran da ya gabata ya yi amfani da B2 bomber ya kai hari cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasar Iran. To ku saurari abin da ya faɗi, bayan ya saurara sai muku bayani insha Allah. As president, I will make peace wherever I can, but I will never hesitate to confront threats to America wherever we must. That's why in a breakthrough operation last June, the United States military obliterated Iran's nuclear weapons program with an attack on Iranian soil known as Operation Midnight Hammer. For decades, it had been the policy of the United States never to allow Iran to obtain a nuclear weapon, many decades. Since they seized control of that proud nation 47 years ago, the regime and its murderous proxies have spread nothing but terrorism and death and hate. They've killed and maimed thousands of American service members and hundreds of thousands and even millions of people with what's called roadside bombs. They were the kings of the roadside bomb. And we took out Soleimani. I did that during my first term. Had a huge impact. He was the father of the roadside bomb. And just over the last couple of months with the protests, they've killed at least, it looks like, 32,000 protesters. 32,000 protesters in their own country. They shot them and hung them. We stopped them from hanging a lot of them with the threat of serious violence. But this is some terrible people. They've already developed missiles that can threaten Europe and our bases overseas, and they're working to build missiles that will soon reach the United States of America. After Midnight Hammer, they were warned to make no future attempts to rebuild their weapons program, and in particular, nuclear weapons. Yet they continue. They're starting it all over. We wiped it out, and they want to start all over again, and are at this moment again pursuing their sinister ambitions. We are in negotiations with them. They want to make a deal, but we haven't heard those secret words. We will never have a nuclear weapon. My preference is to solve this problem through diplomacy. But one thing is certain, I will never allow the world's #1 sponsor of terror, which they are by far, to have a nuclear weapon. Can't let that happen. A cikin jawabinsa ya ce a matsayinsa na shugaban ƙasar Amerika zai nemi sulhu da ƙasar Iran, amma in ya ga barazana to zai ɗauki mataki. Har ma ya ba da misalin cewa last year, that is July 2025, shi ya ga barazana cewa ƙasar Iran tana so ta mallaki makamashin nukiliya, shi kuma ya yi sauri ya amfani da B2 bomber nashi wurin kai hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya na Natanz da Fordo da Elfas, har ya kace-kace da nuclear site ɗinsu kamar yadda ya faɗi. Amma daga ƙarshe ƙasar Iran ta yi confirming cewa ba abin da ya faru da shi, hanyar shiga ne kaɗai ya rushe. Sannan kuma ya ce ƙasar Iran sarakuna ne na dasa bomb a gefen titi, sun kashe mutanen Amerika da dama, sun fi bila adadin wanda suka sa musu bomb suka kashe, su ma sai suka ramako suka kashe General Soleimani a ƙasar Iraq, inda yake tafiya a mota, suka yi amfani da drones wurin kashe shi. Sannan kuma ya ce very soon ƙasar Iran tana ƙera makamashin intercontinental ballistic missiles wanda zai zo zuwa American mainland. Idan kuka iya tunawa, sun gwada shi
kwanakin baya har da suka harba shi zuwa Siberian Sea, wanda ya tafiyan 10,000 kilomita zuwa Siberian Sea. Wato 10,000 kilomita daga ƙasan Iran sun harba shi daga ƙasar Rasha ne suka harba shi. To 10,000 kilomita zai iya zuwa ƙasar America a kowane state, ba ma ƙasar America ba, in ji Donald Trump a jawabinsa, ya ce har zai je Europe, kuma barazana ne gare su. Ya ce dai shi abin da ya sani cewa a matsayin shi na shugaban ƙasa, idan sulhu ya zo zai yi sulhu, amma ba zai yadda a gwamnatinsa ya yadda ya bar ƙasar Iran ta mallaki makamashin nukiliya ba. Ya ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To kamar yadda na gaya muku cewa a jiya Abraham Lincoln Aircraft Carrier, babban jirgin nan na ruwa wanda ake ajiye masa kusan jiragen yaƙi ɗaya har kusan 75 a kansa, ya yi linkin, ruwa ya fara shiga cikin jirgin ta bayan gida. A jiya ƙasar America sun nuna cewa ya fara lalacewa, wato ruwa ya fara linkin ɗin shi, ya fara shiga ta cikin ruwa. To wannan idan kun yarda cewa lallai wannan jirgin ya lalace, ni ban yarda ba. Wannan dabara ne na ƙasar America, kamar yadda America suke yi. America suna yin wannan dabarar ne lokacin da suka ga cewa ba za su yi nasara ba, suna neman su yi back off, su dawo. You understand? Kun san America suna ji cewa su ne world power, su ne suka fi kowa ƙarfi a duniya. To sun duba wannan faɗa tsakaninsu da ƙasar Iran, sun duba sun gani cewa faɗan nan ba zai haifar musu ɗa mai ido ba. Za a rusa sansanin sojinsu gaba ɗaya, har ma sojojin da suke sansanin sojin za a kashe su. To sun ga cewa har ma sun yi barazana wa ƙasar Iran, suka ce za su kai limited strike, wato za su kai hari kaɗan. Iran kuma suka ce in sun kai hari kaɗan, su kuma za su kai unlimited, wato hari mai yawa. Don haka kar su kuskura, wannan karon ba za su bari ba. In an taɓa su cas, su za su yi abin da ya fi wannan. So don haka suna barazana wa ƙasar America su yi hankali, don sun ce sansanin sojansu zai koma toka. Don kuma da sojojin da makamin da komai da komai da ke sansanin sojan America zai zama toka. Wannan ya ba wa America tsoro. Sun ga cewa za a yi wannan zaman gobe ne ko ranar Friday a birnin Geneva na ƙasar Switzerland, a ofishin jakadancin ƙasar Oman, inda irin su Jared Kushner, Stephen Witkoff, Abbas Arachi da mediators invitees za su zo a tattauna tsakanin maganan proposals da ƙasar America suke so, ga abin da suke son Iran ta yi. Iran ta yi rage percentage, da sun ce su yi diluting ɗin nuclear enrichment nasu, uranium enrichment su yi diluting, su narkar da shi ya koma 0%, ko kuma su ɗauki uranium gaba ɗaya su basu. Iran suka ce ba za su yi wannan ba, ba za su taɓa yin wannan ba. Sannan kuma suka ce ballistic missile ɗin su daina ƙera. Iran suka ce ba za su daina ba. Proxy groups ɗinsu wanda suka kafa a Houthis, Hezbollah, Hamas su daina taimakon su da makamai da kuɗi. Iran suka ce wannan ba shi ya kawo su, ba za su tattauna ba. Su suna tambayan USA, me USA suke nema? How many percentage na uranium suke so su rage? Shin 40% ne, 50% ne, 30% ne? To yanzu America suna negotiating, don abin ya fi ƙarfinsu. Suna negotiating cewa suna son Iran su rage percentage saboda kar su mallaki makamashin nukiliya. Iran kuma suka ce ba za su yi diluting, ba za su narkar da shi gaba ɗaya ba, sai dai su rage percentage kaɗan. To a 60%, kamar yadda na gaya muku, in ƙasa tana da 60% nuclear uranium enrichment, to za ta iya zuwa da 90%. In ta je 90% kuma za ta mallaki makamashin nukiliya. Shi dai Donald Trump ya ce ba zai taɓa yadda ya bar ƙasar Iran ta mallaki makamashin nukiliya ba. Sannan kuma hankalin Benjamin Netanyahu ya tashi matuka, saboda ƙasar America har yanzu ba su kai hari ƙasar Iran ba. Ya ce irin wannan kayayyakin faɗan da suka kawo, kusan jirgi 150 da wasu kayayyakin faɗa daban-daban, da kuma sojojin da suka jibge, wai a minti kaɗan za su iya winning ɗin ƙasar Iran, in ji Donald Trump. Amma ya ji mamakin ƙasar America tana neman daidaito ne, a yi sulhu, a daidaita, ba wai tana neman ta kai hari ba ne. Shi wannan hanyar America suna tare da shi. Is Donald Trump with us? You understand? Hankalin shi ya tashi saboda yana manipulating ɗin America su yi mishi abin da suka ga dama. Ba wannan karan manya-manyan ƙasan America sun gaya wa Donald Trump cewa repercussion, wato abin da zai biyo baya idan an kai hari ƙasar Iran, ba za mu iya ba, zai zama sanadiyar rusa mu, kuma rage ƙarfinmu a gabas da tsakiya. Ƙarfinmu zai ragu sosai idan Iran ta kai mana hari a gabas da tsakiya. So kuma ba sa son abin da zai taɓa
darajansu, ba sa son abin da zai taɓa mutuncinsu ko ƙarfinsu ko kuma yadda ake jin tsoronsu ya ragu, shi yasa suke taka tsantsan. Kar ku manta ba ku